Jama'ar musulmai, al'umman manzan Allah, kuna da labarin wannan taskar? Wannan taskar Allah kuna da labarin ta? Kamar yadda muka ce za mu yi bayani akan wannan abun da ake kira birana, wannan hakin da ake kira birana. Za mu faɗa muku falala da bai wanda Ubangiji ya yi mata. Sala har kala 3 zuwa 4 albarkacin sayyidul wujudi. Wani nazzilu ma huwa shifa'un wa rahmatan lil mu'minina. Mun ba ku na farin jininta, wancan karan muka ce za mu ba ku mallakanta, sannan kuma mu ba ku sabulinta kamar yadda aka yi. Mun ba da na farin jinin kuma mun ba da na mallakan. Wannan sabulin nata ne albarkacin sayyidul wujudi. In kana so kaga abin mamaki wajen farin jini da kwarjini da soyayya babu dalili, ka ɗau wannan sirri. Albarkan manzan Allah za ka yi ma Allah godiya da fatan alkhairi. Din ba mu za gode ba, ko ka gode mana Ubangiji shi ya yi silan fito da wannan sirrin ma al'umma domin su amfana, sai dai ka gode ma Allah. To sirrin wannan haki mai albarka na sabulu kamar yadda na bayani, akan zo a cincibe sa, ana cire tushensa, akan je a samu tushe kamar guda 7. In aka samu tushe 7, ko da sai za ka yi ka tabbatar ko in tushe ɗaya har su 7 za ka samu. In ka samu ka je ka kirɓa sa, ana samun hawainiya ɗanyi guda 3 a haɗa su da hawainiyan nan a kirɓe shi, sai a samu tazargade a kirɓe shi. Kaga wannan haɗin sai ka bari ka shanya sai ya ƙarasa bushewa. In ya bushe, in aka kirɓan ya fi saurin bushewa ne, ma'ana kenan. Sai a shanya a bushe a fasa shi, in ya ƙarasa bushewa sai a ƙarasa dake shi ya koma gari. Tazargade hawainiya ɗanye guda 3, sai kuma wannan haki da ake kira birana tushe 7. Albarkacin manzon Allah, matsalan ta zo ƙarshe. Sa soyayya da farin jini da so mara dalili daga kan al'umma, ko mace ko namiji ko yaro ko babba ko mutum ko aljan, Allah zai sa ma soyayyansu soyayyanka Ubangiji zai sa musu a zuciyansu babu dalili. To ka dau wannan sirri albarkacin sayyidul wujudi, zaka ga abin mamaki daga taskar Allah. Ubangiji zai sa ma al'umma san ka babu dalili, mara dalili kuma duk inda baka yi tunani ba sai sunanka ya je, da niyan furta shi akan matsayi na alkhairi, da kuma alkhairinka da kuma kyan halinka da kyan ɗabi'anka ya buwaye zuciyan al'umma. Sunanka zai je inda kai baka je ba. A ce wannan mutumin kirki ne, yana da gaskiya, yana da amana, gashi mutumin kirki, ga kyauta, ga abun kirki. Zaka ga hanyar kasuwanka ta buɗe, hanyar neman ka ya bunƙasa, hanyar mu'amalar jama'a ya buwaye al'umma sosai yanda ya kamata. In kasuwa kake, zaka kasance ɗan kasuwan da babu kamar ka a cikin layin kasuwanku ko a cikin layin shagunanka. Sannan kuɗi ba zai ke lalacewa a hannunka ba. Sannan duk hanyar samun kuɗi da inda ka san da inda baka sani ba, lokacin da kai zato da lokacin da baka yi zato ba, zai ke shigo ma a lokacin da kai tsammani da lokacin da baka yi tsammani ba, albarkacin manzo Allah. A ta dalilin wannan sabulun insha Allahu alazim, in aka dake shi ya zamo gari, sai a samu turare zuhurum iya shi kadai, sai a samu sabulun Ghana takadda ɗaya, sai a samu sabulun salo rabin kwano ko mudu ɗaya, ya ishe ka. Sai ka haɗa ka cakuɗa sa. In ka cakuɗa sa, zaka samu ruwan kwakwa. Kar ka sako ne ruwan kwakwa da shi zaka zuba wajen cakuɗawan, ka hautsine shi da wancan garin birana da na hawainiya da na tazargade da ka kwaba. Garin nashi da ka rake shi zaka haɗa da wayannan sabulan, ka kwaba su. Ruwan da zaka sa ka ƙara sayan mutsewa da shi shine ruwan kwakwa. Turaren da zaka sa a cikin haɗin shine turaren zuhurun. Albarkacin sayyidul wujudi, wani nazzilu ma huwa shifa'un wa rahmatan lil mu'minina. Zaka ga abin mamaki daga taskar Allah, zaka yi godiya ma Allah da fatan alkhairi. Sannan in aka haɗa, akan bar shi, ka gama kwaba sa, to bar shi kwana 3 a jike a kwaɗi, ya gama haɗuwa. Malam in ya gama kwana 3 na dawo ka ƙara kwaba shi, ya gama haɗa jikinsa, sai ka samu robobinka ko kuma wasu ɗan langanka ka zuba shi a ciki. Da Allah wanda ya rage na cikin kwano da waye da sauransu wanda ka kwaba, ka je kai wanka da shi. A ranar ka ga abin mamaki daga taskar Allah. Ka yi wankan da ruwan zafi gabanin mangarba, ka ga abin mamaki zuwa wayewan gari. Albarkacin sayyidul wujudi, zaka ce an baka jari daga taskar Allah, mashaya daga taskar Allah, mafita daga taskar Allah. Sayyidi imam naku, in Allah ya da muna tare da ku, za mu ba ku sirri na fitar hankali, sirrin da za ku yi mamakin sa albarkacin sayyidul wujudi. In har Allah ya ara mana lokaci da dama, muka dan sauka daga wani time na ayyukanmu ko kuma na taimaka ma al'umma, za mu ke shigowa muna ba ku sirri lokaci zuwa lokaci albarkacin sayyidul wujudi. Wani nazzilu ma huwa shifa'un wa rahmatan lil mu'minina. Shiyarin dinsa shine izinin sa, yi ma annabi salati shine karfafa gwiwa da kuma tabbacin nasaran aikin zai tabbata a gare ka. In har kai wannan, to albarkacin manzo Allah Ubangiji zai sada ka da nasara. Mu ne mu kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.